to sai mu gangaro kansu ƴaƴan da aka samu ɗin waɗanda ka haifa shi ma nan alƙawari ne tsakanin kai da Allah ba haka kawai zaka zo ka karkace kai ta heso ƴaƴa cikin duniya ba suna zama ma mutane bala'i gaba Allah mai girma ɗaukaka ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara kaji abinda Allah ya gaya maka wai har gasa ake wa tafakhurun bainakum kinan wa takasurun fil amwali wal auladi sai kaji mutum yana cewa ai ni yanzu na takwas kaifa Amadu wai shi ma labari zai bada aini yanzu ka zagare ni in an hada da akwai kuma ƴaƴan da ka haihe su guda 10 amma wallahi aka tallabe aka dunkule su ba su kai ɗaya na kirki ba lissahin ne kawai na banza don ciki ba mahaddaci ba mai kuɗi ba mai ilimi ba wanda ya san abin da yake yi kattin Allah ta'ala kawai ka kawo kawai a lissahi ne suke akwai wanda in kaga uwar shi ta hado shi to ba wani abu bane ya sawo ya kawo mata cikin lissahi ne za a ce to ai daga wane to wane shike biyo mu wane ga lissahi kawai ake hadin shi amma ba wani abun arziki ya kawo ta kira jama'a a zo a gani wane ya mata ba to nan ga yama abin da ya zo yin duniya ai ba kai ilimi ba dage ka samu wani abu da kai a duniyance wanda zai taimaki rayuwarka ya taimaki al'ummar da suke rayuwa tare da kai amma ba ka zama katon Allah ta'ala kawai likekin kato ba gaira ba dalili ba wani abu mai amfani tare da kai kai ta kiba ba gaira ba dalili to kawai kaga shirge ya kato tsaye shi ba ilimin duniya ba ilimin lahira ko bai kuɗi ba a batta kana iya ce mani to ai shi malamin bai sani bane ai kuɗi lamari ne da Allah to shi kuma ilimi wallahi da ka fara nema he ka samu dole he ka samu gwargwadon iyaye da kwalauka za ta iya ɗauka ba wanda zai je neman ilimi ya rasa sai dai in ya rena to zo wakka duniya ba wai haka kawai a banza ka zo ba turo ka aka yi aiki saboda haka kai da ka yi ‘ya'ya wajibi ne kowane ɗa ka ba shi kulawa da tarbiyya ya za ka koya mashi addini ka koya mashi sana'a dole in kuma ka ƙi koya mashi sana'a in ka koya mashi sana'a wannan sana'a ita ce da ita zai rika wato haɓaka ta daga wannan sana'ar da ka koya mashi ya gangara kan wannan ya gangara kan wannan haƙƙin yana da rabo ya zama wani a wata hanya sai ya zama amma idan baka koya mashi sana'ar komi ba amma ka koya mashi cin abinci to in wayayi ta sai wadda kaga ya dawo da ita zai iya ɗauko sana'ar da za ta baku ruwa ku duka dan kana zanne za a zo a gwada a ce to kaga uban shi nan wallahi ɗan sanda za ka gani waya a ce to ga baban su nan za ka je kai bayani ai da kaga Allah ya ce a tarbiyyantar da ya'ya bari in gaya maku duk matsalolin Najeriya kaf Najeriya ba ta da wata matsala sai haihuwa barkatai ba tarbiyyantarwa domin duk matsalar da muke ciki matsalar mutum muke ciki ba ta wata dabba bace matsalar mu ta Najeriya yanzu ba rishin ruwan sama bane ce man daya ba kuma wasu fari ne ake yin su kamar yadda ake yin su a arewaci a ce fari sun zo sun cinye amfani ba ba zahir rana ne ake yi ya kone amfanin da ake samu ba ba wasu dabbobin daji bane suka kufto kura ko zaki ko maciji me matsalar mu matsala ce ta mutum mutumin kuma na banza mara tarbiyya shine matsalar mu a Najeriya da kaji an ce ana shakka hanyar birnin gwari ko hanyar kankara ko ana shakka batsari ba hukura ake tsoro ba ko hanyar jibiya dala kura ce ake tsoro ko maciji kai ka ɗauka ko cikin kasuwa ka shiga da kuɗi kaga an yanke su wallahi ba akuya bace
mutum ne. To kai yanzu mutum duk wanda ya zo duniya yana so ya ci da daɗi, ya sha da daɗi, ya kwanta inda yake so, yana son mota, yana son gida. To sai ka kawo shi baka bashi sana'a ba, baka bashi tsoron Allah ba. Kuma wannan abun na jin daɗi wallahi da ya girma ya balaga sai ya neme shi, yana son shi. To tunda bai san tsoron Allah ba, ko ta wace hanya sai ya nema. Saboda haka wanzar da mutum ba karaman magana ba ce. Wallahi sai ka shirya sannan ka haihuwa mutum. Ba wai haka kawai za ka ga dama ka tafi so ya'ya ba. Kawo mutum wallahi tallahi ka dau mataki. Duk bukatun da ka san kana da su na jin daɗi da holewa da komi, ɗan nan da ka kawo wallahi yana da shi. Da ya kai shekara 18 wannan bukatun sun zo mai. Ya danganta ga kuma irin tarbiyyar da ka bashi. To baka bashi tarbiyyar komai ba, ga kuma wannan shekarun sun zo. Kuma kai ma baka samu wata asalin tarbiyya. Ta. Kaga babban matsala kenan. To wannan yaron wanda baka bashi tarbiyyar komai ba, da ya girma shi kaga yana da bukata a bashi tarbiyya ko, to shi ma da ya kai shekarun nan haihuwa zai yi. Shi din yana bukatar tarbiyya, yana bukatar mai shirye da shi. To ga ce ya haihu wani. Shi ma wancan din wani zai haifa. Saboda haka wallahi in ba a tsaya aka lura ba, su kidnapping, su shaye-shaye, su duk wannan bala'o'in muke heso sun da kanmu. Saboda haka tarbiyyantar da 'ya'ya alkawari ne ka ɗauko kai da Allah. Cewa za ka haife su kuma ka tarbiyyantar da su. Shi kuma Allah idan baka shirya ba caye auren ma kan shi wasa. Haka ya gaya maka. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Allah ya ce وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Duk wanda bai da wadata da zai iya yin auren ya rike mata, Allah ya ce yayi hakuri ya kame kai kada ya sake ya zina, amma ya aje tun aure tukun. Bai isa aure ba. To baka isa, kai da ake zargin ma baka da isa auren ba, amma kai ne ka haihu ƴaƴa. Najeriya wata gaji mutum yana da mata, amma ya ramce ya hada ya ƙara aure. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baka taba ganin wanda ta zo kan gaibu ba, kamar wanda aka hada da bashi wurin auren ta. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka. Akwai tambayoyi ne? Ta yaya me tambaya take cewa? Ya ce assalamu alaikum malam, idan mutum yana bin mahaifin shi bashi kuma bai bashi ba, zai iya tambayar sa? To na farko bashi iri-iri ne, za ka diba maslaha da kuma yadda halin da yake ciki. Mahaifi ne, akwai bashi tsakanin ɗa da mahaifi ba haramun ba ne, amma shi ya fi ka tausaya mawa fiye da kowa. Idan abu ne da ya ratsa da babu, ka yafe mashi, Allah zai taimake ka. Idan kuma tabbas akwai abun babu laifi, kana iya ka yi mashi tuni, wannan daidai ne. Babu haramci tsakanin kasuwanci ko bashi tsakanin ɗa da mahaifi, ba haramun ba ne. Ina fata an gane. Ta na'am. Ce assalamu alaikum